ga yanzu munan na aka samu yan gudun hijira, a ce birnin shehu ana samun mutane suna tasowa da ƙauyukan suna gudun hijira. Wannan kaga yana ɗaya daga cikin abin da yake bukanta min rai, kuma nake son in Allah yadda matsalar tsaro gehen isa sabon birnin da sauransu, wannan abu in Allah yadda ne hau da ikon Allah zai zama tarihi. Zan zauna da kowane gehe, da gehen Hillani, da gehen Hausawa, da gehen kowane gehe, in gashin mina na ka kawo ga matsaloli, don mahi yawan abubuwan sai an gano da ƙasa mai kawo matsala. To sunana Abubakar Muhammad Binji, an haife ni 19 ga watan Mayu shekara 1983, 19 May 1983. Yanzu haka ina da shekara 38. In Allah yadda zuwa 2023 zan cike shekara 40 insha Allah. So shi suna Malam Binji da aka ce min sunana da nace Abubakar, sunan kakana na wajen mahaihiya Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Da aka sami Abubakar sai kwata ta kama kira na malam, tana gurin in zama malamin addini. To shi a dalilin da yasa ake ce wa malam, kuma alhamdulillah dai Allah bai karne zama wani babban malami ba, amma dai ban yadda malanta ba, ana dan tabawa kadan kadan. To tarihin neman ilimi da farko dai mutum kaga da tasowa ta ana fara sashi na zamani. Na yi makaranta primary school, na gama nan a nan Cement Model Primary School nan Gawan Nama. Daga bisani da ni gama ni shiga Federal Government College Sokoto, wanda ni gama secondary school a shekara ta 2001. Muka samu kuma cikin iyawa Allah da gamawa muka shiga university, muka ta yi direct, ba mu samu wata matsala ba, muka gama in Allah ya da zuwa 2005 muka gama university. Ita kuma karatun musulunci na fara karatun musulunci tun daga ina wajajen primary school. Allah ya kaddari tun ina primary school ni sauke Qur'ani. Bayan na sauke Qur'ani ina secondary school ni ci gaba da bidan ilimi na littattafai ga malamai daban-daban. Na yi karatu ga nan gida masallacin mu ana karantarwa, na yi karatun littattafai abinda ne kai gehen fikihu, na yi karatu mai zurfi wanda har na kai ga littafi askari. To hadisi kuma duk su bulugul marami, riyadus salihina, duk wa'annan littattafai gwargwado na yi su ga malami, kuma in Allah ya an fahimce su gwargwado, kuma ana aiki da abin da aka karanta gwargwado. Na mamata ta yi kodarin gehen karatun addini in ta in University of Madina in zan malami babba. To Allah ya kaddara 2001 da ni gama secondary school na ta yi umra can Madina. Mun ka ta yi ni interview dai Allah bai kaddare sun ka bani admission ba, don Allah bai kaddare in zan babban malami ba, dun da rayuwa bata kare ba, ba sani ba ko nan gaba dai za a koma karatun gadan-gadan. To shi a dai tarihin karatu na musulunci gwargwado dai nan gida ne karatu, ban samu ita waje ba. To shi gaskiya hadda lokacin da ni gama secondary school, ka sai mutum gama secondary school ya samu dan freedom a ce shi dan ta yi wani waje. Allah ya kaddara ta wajen kanin babana Lagos. Na gama secondary school ni ce kai ina so in tafi Lagos ne ta yi tare da kanin babana, mun ka shiga mota zuwa Lagos. Bayan mun ta Lagos ina gida ban aikin komi, kanin babana sai daga to ni zai bari in fara hadda. Sai ni fara hadda Qur'ani. Daga can kuma sai ni dawo daga Lagos, na fara hadda Lagos. Sai ni ce to ina buƙatar in yi karatu in yi hadda Qur'ani. Allah ya kaddare ni ta yi can Kaduna wajen kakata, ni zauna nan ne fara hadda Qur'ani. Alhamdulillah dai ban dai haddace duka ba, amma dai na haddace izo 12 na Alqur'ani. Masha Allah. To
To aikin da ni na fara aiki a matsayin malamin makaranta, don da ni gama secondary school ne diploma ta computer. Allah ya kaddare ni na ya aure da wuri, to da ni aure da wuri kaga wanda bai aure da wuri ana son ya kai ne an ka samu min teaching. While ina na fara karantar suwa nan IET Sokoto, wanda ne karantar da yan primary 4 ina karantar da su maths. Shi ya aiki na farko da ni fara. Alhamdulillah dai daga nan ina gama university sai na ga cewa dai ban bukatar dai aikin gwamnati, sai na aje wannan aiki ni ci gaba da yin kasuwanci. Na fara kasuwanci sannu dai haka tun ina ba yara su muna yi da su bisa hanya har dai Allah ya kai ni kawano kan wani wanda alhamdulillah kamfani ya girma gwargwado, yana cikin manyan kamfani dai da aka dan mu'amala da su a garin Sokoto. To tarihin siyasa alhamdulillah shi wanda an ka haihu da jinin siyasa, to sai dai mutane kai su gaba da mai addu'a suna ba shi goyon baya, don daman tun na jariri aka haihu shi dan siyasa. Na fara siyasa tun Usman Dan Fodio University a 2003 ne fara siyasa wanda ni takara sosa president. Alhamdulillah dai Allah bai kaddara an kace ba wannan mukamin, amma dai na yi wannan takara kuma ta sa na waye kwarai ga gehen siyasa. Shi a takarar da ni fara yi ta makaranta kenan, kuma ita na wannan 2003, kuma wannan shekara an yi zaɓe na lokacin bafarawa na tenuwa ta biyu, wanda mu ai yaran da ka kulawa da runha muna taimakawa duk wani abu da ya dace a yi ga runha mu kai. Lokacin Zubairu Sidi shi an mai gidana haka. To daga nan kuma dai mutum na ƙara ƙari yana ƙara taimakawa gehen siyasa, ayyazan mutum ya kai da cewa gwamnati da ta kahu, waga gwamnati da kawai ta Aminu Waziri muna cikin waɗanda na ba da shawarwari yadda za a yi gwamnati ta kahu, kuma alhamdulillah ta kahu ta dalilin shawarwarin da mun ka basu da hanyoyin da za a yi ta kahu. Alhamdulillah tarihin zamantakewa da iyaye shi a farko, don ce an kawo kamin a kai ga lokacin da za a iyali. Alhamdulillah iyaye na da muke tare da su duk inda sun ka azani nan nika tsayawa, sun babu abin da za su ce min in yi kaza ban yi ba. Kuma ga tarihi Allah ya tsare ni ko kurciyar da yara kai wanda suka abubuwa inda bai dace ba, Allah bai kaddare mu da yin wannan ba, ya kare mu. Don haka da iyaye muna zaune da su lahiya lau, kuma cikin ɗiya muna cikin waɗanda sun ka aminta da su, ko yaushe suna aza su ga abu su ce in suna son abin da suka son a yi musu, mu suka kira sai su ce a taya musu, don cikin ɗaya ma muna cikin wanda an ka yarda da mu. Alhamdulillah ni'ima ta daga Allah, ba dubara mu ta kuma bayan muna ba da yayi mu haka, mun gode ma Allah. Su kuma iyali gurgudu su ma muna zaune da su lahiya lau, illa dai su iyali ka san ko yaushe su tun da abokan zamana dole a samu dan sabani. Alhamdulillah dai amma muna zaune da su lahiya lau gurgudu dai, zaman da tun da Annabi ya ce muna su iyali karkatattu na an yi su da awaza karkatatta, to kaga wannan lamari dole sai ya faru na cewa dan samu yan matsaloli, amma dai kuma matsalolin da aka samu duk bai wuce dan nan cikin gida ba a yi solving matsala in Allah ya yarda. Alhamdulillah. To zamantakewa da mutane yana da wuya, amma cikin iyawa Allah zamantakewa ta da mutane, mahi yawan mutane na waɗanda adda matsaloli su an mutane na. In ni ga mutum bai zuwa makaranta ko bai jin magana ko yana shaye-shaye, su an mutane na, don son kai in jawo su ga jiki, in ta ganar da su hanya yadda za a yi su bari. Kuma alhamdulillahi mutane da yawa inda an kasan da suna shaye-shaye, dalilin jawo su jiki da muka yi mun maishe su makaranta, sun sun yi karatu, wasu su ma yanzu har sun gama diploma, sun bar rayuwarsu wanda uwayensu sun sa su makaranta su ɗaya su biyu su uku sun gaza karatu, amma mu da mun ka jawo su muna ganar da su abubuwa ya rayuwa take, ga matsaloli ga su, Allah ya kaddare su da sun yi karatu har da aiki yanzu sun samu da gwamnati. Alhamdulillah rabbil alamin, ko ina dai gwargwado cikin Najeriya na ziyarta, gwargwado babu rijin inda ban ta ni ziyarta ba. Kasar kudu, kasar yarbawa, kasar ina babu inda ban ta ba gehen kasuwanci.
don mitin inda muke yi a kamfani ana sawa yau a sawa gajiya ko a sawa gajiya don mu ga yadda sauran kasashe suke da al'adunsa da yadda kasar take, don kasar Najeriya kasa ce wadda kabilu daban-daban, kaga ana zuwa kowa a taiwan garji a taiwan gage state by state zai taimaka ga fahimta. Lalle Allah yadda na ta yi zan ce miki babu inda ban je wani gwargwado, kuma kasashen waje su ma do gwargwado an tahi, irin misali China na dai China, Dubai, Saudiya, duk da irin kasashen da dai ainihin su na kasuwanci na, to wayannan kasashe dai gaskiya gurgudu na ta yi. Nan ma Afirka irin su Ghana, ina Kwatano, duk inda dai aka kai mutum shi ta yi harkar kasuwanci na ta yi gaskiya gurgudu. To matasa gaskiya yanzu akalla na kafa makaranta wadda akwai nursery, akwai primary, akwai secondary school wadda ni ne kawata, wadda annan cikin ana taimaka Shakali Rubiji Academy tana nan a ga wannan masu garon, wadda ni ne kafa makarantar nan don ɗaya yanga cewa mutane sun samu karatu mai inganci kuma da rahusa, wanda ɗan talaka ma na izuwa ya karatu, kuma ba a nuna bambanci tsakanin ɗan mai kuɗi da ɗan talaka, don abu na wanda kowa ai mai yadda yake iya biya. Sannan Binji ma can Binji local government inda mun ka hito can ma na kafa makaranta, akwai private school inda gare su can wadda sun ka kawata makaranta. Allah ya sare matsalolin kuɗi na sa sun karuhi, kaga cikin Allah na zo an gyara makarantar nan, an sake tadda wannan makaranta kuma tana can yanzu yara sun fara karatu. Sannan can gehen mu ma mazaɓan mu can ƙauyen mu akwai makaranta akalla 5 waɗanda su ma ni ka ɗaukar nauyin yara suna karatu, an shekaru da dama ana yi. In dai an ka ce gehen ilimi akalla akwai makarantu da dama sun yi makaranta 20 waɗanda aka ba da goyon baya suna nan kuma suna karatu. Akwai na matan aure, akwai na yara, duk kowace iri akwai waɗanda mutane na karatu gwargwado. Nasarori gaskiya ga rayuwa in mun ce nasara, to ina ce in ba da labarin nasara ai kaga ila mutane ba su karuwa, bari in ba da labarin rashin nasara don kila shi zai ganar da mutane su gane. A rayuwa ta gaskiya duk kasuwancin da ni gwargwado ina cin nasara. Abu gudana wanda ban ci nasara ba shi a kamfani da ni so in yi na juice da lemun gongo da ruwa na roba. To shi dai akan wannan da ni wanda dai ban samu nasara ba, shi ko dalili shi na samu ne ka kira ga mutane a tashi a yi karatu. Na so in ji muka da China ni gina waje ni kashe kuɗi makudai wajen kafa wannan kamfani, amma da yake babu mutanen mu nan ba su da ilimi na mu'amala da waɗannan injimuka, sai ya zanga ga injimuka babu wanda ya sarrafa shi. To shi a inda ni taɓa samun matsala, dole da ƙarshe sai da ni sai sa waɗannan injimuka, wannan gini kuma ya shekaru haka nan babu abin da ni da shi don ƙaton walla. To shi abin da ni san rashin nasarar da ni samu ga gehen kasuwanci, wanda shi yanzu kaga mutane ya kamata su ɗaucewa a fara tura mutane su yo karatun abu kamin ka buɗe kamfanin abu, sai ka tura an samu ilimin yadda aka wannan abu kamin a yi shi. Lallai shi an rashin nasarar da na samu, amma dai ga sauran duk kasuwancin da ni kai gwargwado alhamdulillah akwai nasara. Ƙalubalen da aka fuskanta ga rayuwar matasa duk bai wuce rashin karatu ba. Matasa za a gane su suna zuwa makaranta amma ba su mai da hankali su zan sun iya abu ko kuma sun san mi sun ka tai da. Za ka ga wasu sun tai jami'a maimakon su tsaya su kwantar da hankalinsu su fahimta ya makarantar take, ya kamata ka hito da kwali mai daraja, sai su ki mai da hankalinsu sai sun gama sun hito da kwali sai su ga kwalin da sun fito da shi bai kai darajar da za su samu aiki ba. Za ka ga in banki za su tura ka ko wani waje mai muhimmanci inda aka bada albashi mai tsoka, za ka ji an ce sai kana da tuwa. To shi kuma wanda ya shiga makaranta bai san abin da ta karatu ba, sai ka ga dai shi ya shiriri ta ya fito da kwali kila tar class ko pass, sai ka ga duk karshen ta samun aiki sai ka ga ya mai ba, ko kuma maimakon ya tsaya ko shekaru zai yi karatun course mai amfani ga al'umma ta yi, kila ya yi medicine ko ya yi nursing ko ya yi engineering, sai ka ga bai kwantar da hankali ne ba shi wannan kwas, sai ɗaya ta ɗaya shi ta yi shi ɗaya a shi wani kwas inda bai san
da ƙarshe mi zai zama ma al'umma ba, wannan ci gaba zai kawo ma ƙasa ta bai diba waɗannan abubuwa sai ɗaya shi ta shi karatun da bai dace ba. Kuma gehen karatu na musulunci sai ka ga mutane matasa ba su mai da hankali, da zarar mutum bai san karatun musulunci ya yi gwargwado ba, karatun tarbiyya, karatun sanin darajar iyaye da sanin darajar makwabcinka da sanin darajar yannenka, shi a karatun musulunci. Da zarar mutum bai ta yi wannan karatu ba sai ka ga mutum ya hito shi ya so ya kama ɓace-ɓace, ya ɓaci wanga ya ɓaci wanga don bai san darajar kowa ba, bai ma san darajar uwaye ne da na haife shi ba, bale ya san darajar wani abu. To gaskiya shi kalubale ga matasa bakin su kama kallon fim, yau an yi wanga fim sai ka ga fim in ga da an kai yana koyar da wata ɗabi'a muguwa, sai ka ga ko da aka yi da ƙarshe sai ka ga yara sun ɗau wannan ɗabi'a. To gaskiya waɗannan kalubale shi ne ka gani ya kamata matasa su yi ƙoƙari su gane, su ga zanka zuwa makaranta ta addini da na boko, kuma su san da cewa sun san mi suka son su zamo, suna tambayar yannan su da na gaban su shawara ga dukkan lamarin da za su yi. Abin da ya ja ni hankali na yanzu ne ga kudiri ya kamata in shiga siyasa wadda za a yi 2023 insha Allah, shi a son da ne kai na cewa in ga an gyara abubuwan da ka taya ba daidai ba. In ka diba gehen tsaro akwai matsala, in ka diba gehen karatu yana ta barbarewa, ta an rufe makarantu ne su ma duk gehen matsalar tsaro ta an rufe makarantu ne, za ga tsada abubuwa ya sa uwaye ga iyansu sai sun kama cire su da wanga makaranta zuwa wadda a ƙasa don matsalar rashin abin hannu. To kaga matsaloli sun yi yawa, kuma za ka ga wata ɓanna ana yin ta, ka biyo ka ga wata ɓanna ana yi, sai ka ga matsayin ka kai dan kasuwa wanda kana da dan harkar ka ta yi ba ka iya ɗauka abu da yawa ka yi wanda bai isan mutane. To kaga yanzu misali ni na tura yaro guda ya tafi Sudan ya yi karatun medicine, Allah ya sa ya gama ya dawo. To kaga in a ce dan kasuwa na tura mutum guda ya yi karatun medicine, to in a ce ni gwamnati ta kaga ni ka kulawa da ni adda aljihun gwamnati ni ka cewa ga yadda za a yi, kaga zai taimaka min da cewa ila in tura mutum 100 ko mutum 200 ko mutum 1000. To shi ya ja hankali na, ko kuma in ga wata hanya ta lalace zan iya ɗaya ɗan ruhin ramu, amma ga in ga gwamnati zan iya yin titi ko in wani abu da mutane ga so. Kaga yanzu misali in ka diba wasu ƙasashe jirgin ƙasa suke yi, suna kawowa ko ina jirgin ƙasa ana sauƙa mutane ta iya, amma yanzu in ka diba abubuwa sun lalace da ramu sun yawa har cikin gari, abubuwa sun lalace, tituna sun lalace. In ka bi misali titin mu nan da Wamuka zuwa Bunkari, titin mu ya lalace kwarai da gaske. To duk irin waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abin da ka ɓata min rai, sai in ga cewa ya kamata in shiga dai siyasa ga duk yadda take dai in shiga don a gyara. Gaskiya shi yadda hankali na son gyaran da ni kai ga lamari, za ka ga in an kai aiki na gwamnati, kwangila gwamnati da ta ba da kuɗi manya a yi mata aiki, za ka ga cewa an yi mata aikin roba mara kyawu. To ina idanun gwamnati, ina wanda addare su yi magana, sai wa'annan abubuwa su kona min rai. Amma su wa'annan in za su gidansu za ka ga an tsaya an yi mai kyau an yi goni, amma in suka ba da na gwamnati sai a yi wanda bai da kyawu. To irin wa'annan abubuwa da aka yi na cewa ba a abubuwa daidai, gaskiya shi ya ja hankali na cewa in shiga siyasa in gani in ƙara da ƙarfin daga ran da na gwamnati, sai mu ga yadda za a ƙara kawo gyara ga al'umma. Cikin siyasa na aka iya kawo ci gaba mai ɗimbin yawa mai alfanu ga al'umma da yawa. Sokoto muna da mutane fiye da miliyan 3. To kaga tunda akwai mutane da yawa da ƙauyuka da ko'ina, ni abu guda da nika iya kawowa kuma abin da ya ja hankali na ya ga cewa lalle yana yiwuwa shi an gwamnan Maiduguri. Da ƙasar Maiduguri ta tarwace, mutane sun wawace sun koma 'yan gudun hijira. To amma yanzu dalilin gwamnan su da adili haziki wanda ya bada rayuwa ta ga al'umma ta yi, za a diba cewa yanzu Maiduguri babu 'yan gudun hijira sun kare waɗannan da tsoron kaɗan baya. Disamba ya alkawali ya ga shugaban ƙasa ya ce mai za a mai da kowa gida ne, kuma haka nan na in Allah ya da don kowa ya gani mutane da dama sun koma gidajensu Maiduguri. To munan Sokoto sai ka ga yanzu munan na aka samu 'yan gudun hijira, a ce birnin Shehu ana samun mutane suna tasowa da ƙauyukansu suna gudun hijira. Wannan kaga yana ɗaya daga cikin abin da yake bukanta min rai, kuma nake son in Allah yarda matsalar tsaro gehen isa sabon birnin da sauransu, wannan abu in Allah ya dani hau da ikon Allah zai zama tarihi. Zan zauna da kowane gehe, da gehen Hillani da gehen Hausawa da gehen kowane gehe, in gashin mina na ka kawo in ga matsaloli, don mahi yawan abubuwan
sai an gano da ƙasa mai kawo matsala kamin a yi maganinta. Amma wasu zuwa ɗaya suka yi yadda kin san mara laya na bai zo an kai awo ne ba, an kai mai komi ɗaya ta yana shan magani. To ni na son a zauna a ga likita a auna shi, a auna mutum a yi mai ta tsaye komi sannan a bashi magani. To haka ne ka so yi ma matsalar tsaro a zauna a gani mai kawo ga matsala. Waɗanne irin hanyoyi cikin sauƙi za a yi maganin su. Irin hanyoyi kuma akwai hanyoyi da yawa waɗanda za a yi da mutane na buƙatar hanya. Ƙasar China abinda a polisin su a gyara hanya, don ƙasa ba ta ci gaba babu hanya. Za ka ƙasar China da ta ci gaba, abu na farko da aka yi ma mutane shi a titi. Da an yi titi an kai hanya, to za ka ga ci gaba ya kawo ga wannan yanki. To siyasa ubangida a ƙasar da tamu gaskiya siyasa ta wadda adda matsala. Dukkan siyasa ubangida ita siyasar da ta jawo mutane baya. Dalilin ma hituwa ta takara yana ɗaya daga cikin hito takara don siyasar ubangida ya zan mutane su tabbatar da cewa babu siyasar ubangida. Siyasar ubangida siyasa ta wadda za a ɗauki wani a aza shi wanda an kasan bai riƙon al'umma, bai da kishin al'umma, bai da komi, a ɗauke shi matsayi ne na buhari ga mai gida wanda shi babu aiki ne illa fa daga mai gida, sai mai gida ya ɗauko shi ki aza shi kuma duk haƙƙin al'umma yana bisa kai ne, amma bai iya riƙawa, mai gida na can. In an kai sa'a mai gidan ya zan shi zai kama koya mai abu, kaga in an ka samu wata matsala wadda ka buƙatar gaggawa a ɗauki mataki sai an buga wa mai gida kila yana Abuja ko shi na Turai ko shi na wata ƙasa, to a yi a'a sai ka ga ƙasa ta samu matsala. Gaskiya siyasar ubangida ita ta kawo ci baya ga al'umma. Ina kira da duk wanda ya san yana da buri na takarar siyasa, kai ya jira mai gida ne shi hito ya tsaya takara, kai ya tsaya siyasar ubangida. Waɗannan ko su waɗanda ba su san ciwon kansu ba su san yadda a addade a yi abu ba, waɗanda ka jira ubangida ya tsaye su, to duk wanda ubangida ya tsaye suwa to talakawa ka ku zaɓe shi don bai cancanci shi haku jira ba. Don duk wanda ka san ya tsaye da mutum ya gan yaro ne zai ɗauko wanda ya cancanta, ya hakan shi ɗauko wanda bai cancanta ba, bai san yadda za a yi ba, bai san yadda zai tuka ƙasa jiha ba, sai a ɗauko shi a aza, sai ya zan kina bayanan bai san ma ni zai yi ba, sai al'umma gaba ɗaya su haɗa cikin matsala. Allah shi kare mu. In guri na ya cika, insha Allah abu na farko da nika son in fara ma al'umma shi in tabbatar da cewa duk ƙasar da babu wanda ka kwana da zulumin cewa a kawo wasu 'yan ta'adda su kawo mai hari. Ina son kowa ya zanka kwana gida ne, don na san bala'in da aka shiga na wannan yankin mu da mun ka samu matsalar rashin tsaro bata ma ya kamari ba. An mutane hannun gida sun kato suna gudun hijira, sun ɗero mutane na kwana daji, ka kwana gehen ka maciji gehen ka kana kwana, ko da zaka tashi ga maciji gehe mutane na kwana ba su da kwana gidajen suna kwana daji. To wannan matsala ita abu ta farko da zan tsayawa cikin kwana 100 na gwamnati ta za a tsaya a ga yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan matsala. Kuma ni ba ni kai ba Allah ka yi, shi muka son ya mana jagoranci ga kawo wannan matsala, kuma kowa ya tabbatar da abu na mai yiwuwa, don gashi an yi wasu ƙasashe an gani. Akwai ƙasashen da a cikin hituna an yi yaƙin duniya na ɗai, an yi na biyu, amma duk waɗannan abubuwa sun zama tarihi. Ƙasar China ma ta yi lokacin da duk ci gaban da ta yi shekara 100 da na wuce, ita ma cikin irin wanga yanayi namu take na Najeriya, ana kidnapping, ana duk waɗanda abubuwan da kuma ana faruwa yanzu Najeriya. China ma ƙasar China da yanzu ita ka son ta anshi duniya, jagalamar duniya na gaihin ci gaba na tattalin arziki da sauransu, ita ma ta fuskanci wanga abu. Wanga abu in Allah ya yarda in mutane ne tashi sun ka jajirce zai zama tarihi. China ba su samu ci gaban banza ba, sai da sun ka tashi tsaye sun ka kawo ƙarshen duk wannan kidnapping da sace-sace da 'yan siyasar da abba su da kishin ƙasa, sai da ƙasar China ta kawo. Amma duk mai so ya kai ya karanta tarihi ya gani shan ba haka China sun kai ba, haka China sun kai. Don haka sai an tashi nan tsaye kowa ya kama, matasa sun tashi tsaye sun kama, sannan a kawo ƙarshen duk wanga bala'in da ake ciki. Shi a kiran da duk mutanen kirki kai tun da na cewa mutane su tashi su shiga siyasa don su kama a kawo ci gaba. Don shi na mun ka tashi mun ka jin siyasa don mu kawo ci gaba. In Allah ya wanga abu na tsaro shi abu na farko da zani, sannan duk wasu matsaloli da aka gani wasu wallahi in Allah ya yarda cikin iyawa Allah ko harara su ni ba su sake faruwa.
to su mata su a uwar ta haya don mata su a ɗauke da kowa, su a ɗauki duk wani namiji da an gani ya kai to ya hankali ba gaskiya mace ta ɗaukai yasa ya kai matsayin da yake. sai in mun ka haro daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in mun ka diba duk ci gaban da ya samu da sauransu mace ta fara rikawa ta gani ta abinda in ba shi gudu ma ya kai ga wannan. To mata uwaye na waɗanda su addade a ba muhimmanci. Ni gwamnati ta zan tsaya in diba matsalolin mata suna da yawa waɗanda ba su da aure, sai ga namiji ga ya kai shekara 30 da ya aure in ka ce mai kaza bai da kuɗi, to zan yi kokarin yadda za a yi mata a sauke musu su yi aure. waɗanda a tsayi su kuma cikin gidaje za a yi kokarin ba su jalli na sana'a wanda za su iya ci da kansu, suna yan sana'a su gwargwado suna sana'a. waɗanda kuma ka iya hita mata za a ba su shaguna da jalli su ko sai sun ne su yi sana'a, don tun da ya halatta mace ta hita ofis ta yi sana'a. al'ummar mu yanzu mace in ta hita ta yi ofis ta yi sana'a ba illa ta ba, amma in mace ta ta aza masara bakin titi sai a kama kallon ta wulakantarta. mace in ta zo gidan karuwa ta ta bude tana karuwanci ba matsala ta ba, hausa mu sun yarda da wannan. amma mutanen mu hausa ba su yarda su yi sana'a ya karama sana'a ba, sai dai wasu su kasashen mu nan su kama wannan sana'a wanda su sun waye su ba su jin kunyar wannan. don haka zan yi kokarin wayar da mata na cewa su tashi tsaye su ma su kai su yi sana'o'i da kansu don su kawo ci gaba da kansu, ba sai sun kai suna bara ba ko kuma na suna sana'o'in da ba su da amfani ba su da kyau, waɗanda su aka ganin nan na ɗaukakar take. irin misali za ga mata suna can suna harka fim ɗin wannan babu komi ba su jin kunya, ana ganin celebrity ana yabon su ana komi. amma irin sana'o'in da za su yi waɗanda an ba su da wata matsala ga musulunci sai ka ga ba su yin su, don ba a yi amfani da gidajen rediyo ba da malamai da wajen waya musu da kai su san cewa waɗannan sana'o'i masu kyawu ne. in Allah da gwamnati za shi a gudun wadda zan yi, zan ba mata muhimmanci don in wayar da kansu su san cewa ga muhimmancin abu. kuma in Allah da zan sauƙa aure don mace babu abin da ya yi mata daraja kawai tana da miji ko tana kasuwanci. don haka zan sauƙe da aure in Allah ya da in ga cewa akalla ni ba wai za a to a mace 100 aure ba ko mace 1000. in Allah ya da aure guda zan yi ma mata 10,000 aure lokaci guda da yadda Allah. to abinda ne ka so mutane su sani game da ni wanda ba su sani ba, siyasar ga da zan yi ban gurin in ci naira guda ta al'umma, naira guda ta al'umma ban da gurin in ci ta, kuma ban da tsarin in ci ta, kuma ban da niyyar in ci ta. kuma su sani cewa Allah da ya yi ni yau in na ci haramun na naira 1000 to sai na yi hasara 10,000. don haka rayuwata da ma Allah bai yi ta ba wadda ka cin haram. gwargwado ban cin kuɗin su, kuma na tsara rayuwata tun tasowa ta ban kwangila, don ban zamo wa gwamna in zan cewa dan kwangila nake in kama baka yana kwangila. shi da sani tsara rayuwata sai dai in kasuwanci in samu kuɗi. na san kwangila halatta don akwai da ta halatta, amma ni gaba ɗaya da wadda ta halatta da wadda ba ta halatta ba, da ta kiwatuwa da wadda ba ta kiwatuwa ba, gaba ɗaya ban kwangila. domin don ina tsinnin zan shugaba ban son in kama ɗaukar kuɗin talakawa ta cikin kwangila. aikin miliyan guda in rubuta shi miliyan 10 a bani miliyan 5 ko a bani 10% don ɗaya ka in wannan sai na neman rayuwa ta tarbiyyar yadda za a yi ban san ɗan kwangila ba. kuma alhamdulillah kowa ya san ban san ɗan kwangila ba ɗan kwangila nake ba, ɗan kasuwa nake, kuma ina alfahari da wannan. kuma insha Allahu shi abin da nisan mutane zai musu alƙawali ba su sani ba, kuma yanzu na bayyana musu da shi a dalilin da yasa ba a ga ina zuwa wajen kowa bai ɗan kwangila ba, kuma ban da ban ko an bani in ce ban yi, ko an kira ni in ce a'a. alhamdulillah. to wasanni kan dai gehen kwallo na mun kai kwallo, na ya zama captain din tim mu, hannun zamani na ya nau tim ni a coach, wanda muna yi in ɗauko kohi in aza a buga da shiya. haka dai mun yi kwallo gwargwado har Allah ya sare da baya da an kaɗan girma an ka bari. lalle mun buga kwallo, kuma ita na cikin abin da nika so ga rayuwa, wasu kwallo. sai karatun misali jarida haka, kallon tv, duwayen ga su abubuwan da nika yi in kalli labaru in ga abin da duniya take ciki gwargwado ne, su abubuwan da an aka yi. bangaren abinci shi ko kaga ina son hura. ita hura tana ɗaya daga cikin abin da nika so ga rayuwa, hura ko kuma shinkafa da wake. lalle abinci su ne su in kuma gehen tuna to da ne alayyahu
don ga su abubuwan da so ga rayuwa. to ni ai wanda lokacin da nake fili don in ji abokina ya ce ban iya zama fili, gaskiya Allah ya yi wani mutumin da ban iya zama fili. in kin ka ganin fili to ban da lahiya, in dai an ha ganin zaune waje guda to ban da lahiya, amma da in ina lahiya lau babu yadda za in zauna fili, dole in kirkiro aikin da zan yi, ko a ana dole sai na kirkiro da aiki gaskiya. don haka babu ran da nake fili in ka ga, amma dai tsarin rayuwata da na yi isha'i to ban ganin kowa na shigi, amma da sahiya ta waye karfe 8 dai to na hita, ko a dai na hita, ko dai in ina da aiki in nau'in yi, in ban da aiki na to na al'umma za na yi. lalle cikin biyu dole a ta ayi guda insha Allah. to fata ta gaba, ni fata ta shi na in ga al'umma ta ƙara gyaruwa. lalle ni kullum guri na in ga cewa kullum al'umma ta gyaru, an ƙara ci gaba, ana ci gaba, ba a ce ana ci baya ba. lalle shi a fata na koyo shi. to shawara ga al'umma ita ce gaskiya musibar da muke ciki al'umma ta jawo. mahi yawan mutanen mu yanzu kowa ya koma shi ma a zalumi ne nake ba. yau in ka ce wanga malami na za ka ba kuɗi ko za ka ba wani abu kokarin ka ci amana, in ka ce ba malami na ba ɗan kasuwa za ka ba kuɗi kokarin ka ci amana. duk wani gehe da ka kai har lebura in ka ce ka ɗauke shi aiki kokarin ya kai in baka nan ya ci amana, maimakon ya tsaya ya aiki sai ya tsaye ya aiki ya koma ya samu inuwa ya zauna ya kama ya ma tuwa kenan dai duk yadda za a yi sai ya zalunci. to gaskiya shi a kalubalen da muka fuskanta wani cewa zalunci ya mana yawa. gaskiya ina kira ga al'umma gaba ɗai mu yi kokari mu kama yin istighfari don Allah ya kama na sauki mu rage zunubanmu don mu samu ci gaba.